Tabbas girma ne, kuma ka ja girmanka a duk inda ka tsinci kanka shine mafita. Kamar dai yace wannan lamari yake ta neman ɗaurewa al'umma kai dangane da batun waɗannan jarumai na Kannywood, dangane da waɗannan bidiyo da suke fita a kansu, da dai yadda abubuwa suke ta ƙara caɓewa dangane da waɗannan bidiyo da yake tafe muku a yanzu. Barka da warhaka mai sauraro, sannan mu da ƙara saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, inda muke tafe muku da wannan babban rahoto haɗe da wannan faifan bidiyo da zai warware muku wannan tirka-tirka da take wakana a daidai wannan lamari. Inda wannan feji namu yake ƙara farin cikin sake saduwa da ku. Kuma mai sauraro, idan har kai baƙo ne a wannan tashar tamu mai albarka, ka dangwala mana subscribe haɗi da ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe da zarar mun saki zafafan rahotanninmu da kuma sauran shirye-shiryenmu. Jaruma Nafisa Abdullahi, kamar dai yadda kowa sani, shahararriyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wanda kuma dubban al'umma suke mararin ganinta ko kuma wani shiri nata ko kuma wani acting da aka sata duk dai. Jaruma Nafisa Abdullahi, wacce take taka rawar gani a masana'antar Kannywood, take karɓan lambar yabo daga ɓangarori daban-daban da kuma sauran award da dama. Kamar yadda muke gani a yanzu, inda kuma muke tafe da wannan faifan bidiyo, tun bayan da wannan lamari ya ɓarke, aka yi ta samun cece-kuce a cikin al'umma dangane da wannan lamari, inda wasu suke faɗan maganganu masu daɗi a kan wannan batu, wasu kuma suke faɗan maras daɗi. A inda masoya wannan jaruma suka tsinkayi wannan jawabi, wasu suka matuƙar fusata, wasu har suke bayyana ra'ayinsu a kan daman ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara da yatsa. To duk da wannan batu ba haka ba ne, domin kuwa yawanci irin wannan bidiyo da ake fitarwa a kan jaruman Kannywood mafi akasari gasa za a ce ƙarya ne, dangane da yadda ake ta yayyaɗa waɗannan bidiyo kala-kala a kan jaruman Kannywood da dama, inda wasu ake sun yi kaza. Da dai something like that, duk dai za a ce ƙarya ne, kuma ƙaryan ne, domin kuwa a yau za ku ji yacce wannan batutuwa suke ta fita. Wasu suke bayyana a cin dunduniya ga waɗanda suka yarda da su, kuma su bi su har inda suka kasance domin yi musu wannan bidiyo, inda wasu kuma ake ƙirƙirar ƙarya da kuma ƙarairayi a haɗa wannan lamari kuma a yi ta yayyaɗa shi, to da kuma dai sauran abubuwan da ya danganci haka. Duk dai amma wannan batu da ake ta yayyaɗawa a kan wannan jarumai, musamman ma a jaruma Fati wacce da kuke ganinta a daidai wannan lokaci, da ma duk haka a baya aka ta yayyaɗa irin waɗannan batutuwa a kan wannan jaruma. A yanzu kwatsam kuma sai ga shi nan a kan wannan jaruma Nafisa Abdullahi. Duk dai ba gaskiya ba ne, kuma wannan batu ya kamata a tsaida shi haka. Mai sauraro, za ka iya aiko da batunka ko kuma in ce sharhinka, kuma in ce albarkacin bakinka da ke ƙunshe a ra'ayinka bisa wannan tashar tamu mai albarka, domin jin ra'ayinka kai ma da muka tsinkayi rahotanni da dama a kan wannan batu masu daɗi da kuma maras daɗi. Duk dai muna sauraron ka.